abu na biyu shine sabon Allah. In da ka saba ma Allah yanzu nan zaka rafkana baka yi aune ba sai ka ganka ana dora ma itatuwa a kanka shine arran kalla bal rana ala qulubihim makan yasi. In dai mutum zai dukufa masaba ma Allah to zai tafi zai tafi zai tafi zai tafi zai tafi zai tafi sabon Allah. Kaga Fir'auna domin shi ai zakaran gwajin tafi ne akan saba ma Allah duka abu in dai rashin arziki ne to Fir'auna zakaran gwajin tafi ne duk manyan masu laifin nan ba wanda aka kama sunansa irin Fir'auna. Shi Fir'auna wannan rabkana yayi da shi da mutanansa wato doctor mutum ne kiyaye. Kaga ana ce mutum shaye-shaye ba kyau kaza kaza wallahi malam in ka baka ankara ba wallahi sai ka mutu aljihunka ka mutu da sigari a ciki. Kai kana ganin kamar wannan sigarin zaka cire ka kunna ka sha karshe wallahi sai an zo wankanka a ganta a cikin rigarka. Malam ka zama a ankare karka yadda yadda Allah ya ce wala takum minal ghafilin karka yadda karabkana karka rabkana karka yadda karabkana karka yadda karabkana karka yadda